Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya uwana musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa yayanmu dan uwanmu Nura Mustapha Waye, marubuci kuma darakta na fim din nan mai dogon zango Is That So. Fim din da idan ka kalla ka gan shi yana ƙayatarwa, yana nishaɗantarwa, kuma yana wa'azantarwa, kuma ya ilmantar. To gashi a fim din nan gaskiya ya canza ragamar akalar Kannywood wani ɓangare da dama. Marubucin da idan ka duba ha gani ya yi ƙoƙari sosai ga yadda ya nuna cewa fim ɗin ya kawo abubuwa da dama wanda ya kamata mu jinjina ma bawan Allah nan, ko da yana da ko da baya raye, balantana ma Allah ya ansa abinsa. To Allah subhanahu wata'ala shi ke yau ma bawa, kuma shi dai ya kawo bawa, kuma shi ke ɗauki abinsa. To gashi kuma an waye gari, an waye wannan lokaci. Can muna ganin Nura Mustapha Waye, yau mun waye gari babu shi, muna tare da shi, babu shi a tare da mu. Allah ya karbi abinsa. To Allah ya ji kansa, Allah masa rahama, Allah kuma ya yaye masa kurakurai baɗinin da zahiru. A gaskiya irin wasu da nake jin suna wasu zantuka bai kamata ire-iren su ba, suna kallon su masu ilimi ne amma suna biyowa ta wani gefe, suna cin zarafin addinin musulunci. A yau idan ka duba ha gani, yau dai Nura Mustapha Waye musulmi ne, dan uwanmu, kuma masoyi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ko ya nuna yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku sani cewa Allah yana tare da shi, kuma Allah ya so shi. Na ga wani a rubuce wanda ya yi a kafin Facebook, a social media, a shahin shi na Facebook, yakan rubutawa wai wani ɗan nanaye ya mutu, mutane sun raja'a, ana ta kaza meye yana dai maganganu marasa daɗi. To idan kai kana ganin abun da ka yi a cikin wannan zantutukan da kai ilimi ne, gaskiya ba ilimi ba ne. Yau ko da a ce mutum ne yake aikata abun da bai dace ba, bai kamata a ce ka hito a haka ka fayyasa wasu abubuwa. Idan har ba za ka iya hitowa ka gaya ma mutum nan magana mai daɗi ba, ko kuma ka yi mai wa'azi akan abin da yake bai dace ba, to bai kamata hito kai Jamilu El Hassan kake ko Haruna, bai kamata ka hito ka ƙarara ka hito ka gaya ma duniya gashi ba. Kawai in ba ka yi mutum nasiha tsakani da Allah da manzon Allah, to ka kawo bakinka ka yi shiru. Hadisi ne wanda ya so, kuma ka san wannan hadisin, ba sai na tsaya na ma wani abu ba. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, kai ka sani. To me yasa akan iliminka ba za ka yi amfani da iliminka da ƙwaƙwalwarka da tunaninka ba? Mutumin da ya hito ya nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai duk wanda ya so manzon Allah ko ƙarya yake ma ya ce ma manzon Allah, ya kamata ka yarda ka bi shi. To mun yarda da Nura Mustapha Waye, wallahi tallahi masoyi manzon Allah ne, kuma muna fatan, kuma ba mu iƙirari bi iznillahi Allah sai ya haɗa shi da masoyin shi Annabi Muhammadu bi iznillahi. Allah ya da, kuma mun san da cewa wallahi Nura Mustapha Waye bi iznillahi insha Allah wallahi yayi mutuwa wadda kowa yake burin yi, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya yi masa kurakuransa baɗin da zahiru, kuma Allah ya ji ƙanshi. Kuma muna miƙa ta'aziyya, ni Abdullahi Muhammad Nuridi ina miƙa ta'aziyya ta ga iyalansa da iyayensa da matayensa da 'ya'yansa, kuma ina miƙa ta'aziyya ta a Kannywood baki ɗaya. Ina miƙa, muna kuma fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, Allah ji kansa, Allah masa rahama, Allah ya yi masa kurakuransa baɗin nan. Kuma Ubangiji Allah muna roƙonka, muna ƙara da addu'a, muna ƙara roƙonka ka haɗa shi da wannan masoyi nashi wanda ya nuta cikinsa ƙaunarsa, ba kowa ba Annabi Muhammadu. Muna fatan alkhairi. Ni a nan zan tsaya naku, kamar yadda ni magana Abdullahi Muhammad Nuridi daga nan Zamfara Gusau.
muna godiya. Allah sa idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Alfarman da jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.